Yauwa, yaya dan Allah ka tsaya ka gaya mata gaskiya. A kanka damu, ka zo mu je kawai. Ka gaya mata komai. Yauwa, kaga tana ciki. A matso mamma matso. To ai tsoro nake kan yi. Baba. A baby dai zaka ce. Baby nake ce mata. To wannan suna ne na ma'aurata. haka. Baby, yauwa, to ga ta nan. Oh, au, dawowa ka kuma yi? Kuma mutum bai dawo gidansa ba ina zai je. Gidanka ne na? Ke yar baba ki ji tsoron Allah. Dan Allah ka gaya. Kullum ina ga miki ji tsoron Allah ta'ala. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan mijinki ne. Mahaifiyar mu ba haka ta wannan gaskiya ne. Ta miki. Da nayi laifi sai ta ce in ba ta makullin shago dan ki bude min shagon POS tsakaninki da Allah. So ke dawo gida ya zauna. Shine kurin ko in ga na wannan dauka kai. To kuma aljannan ki yana karkashin dugadugan karkashin idan ba haka ba dan Allah ya tsina albarka. Kuma baka sani ba ba ta zuba min abinci. Ba wannan huduban mahaifiyar mu ta baki. Yaya mutumin nan ka bar shi kawai har yana wani magana a zuba mishi abinci. Kai kake kawo abincin ne? Shagon ma fa da ta bude min nake POS din fa ta karbe min kullum. Shagon ma karbe wani kai? Ba ni da sana'a. So kike dawo gida ya zauna ko kuma ya sata? So take in naga na banza in dauka. Wannan haka yake. Na ga alama. To bari in ga miki. Ki mai da hankali. Kuma ka ce take zuba min abinci. Kuma ki rinka bashi tuwo. A rinka zuba min abinci. Ki rinka dafa mishi abinci. Wannan gaskiya ne. Na san mijinki da cin dan wake. Wannan gaskiya ne. Ki rinka dafa mishi dan wake kina bashi. Da wainar rogo yar bagalaje. Da wainar rogo yar bagalaje. A gaba na din. To ni da abin da nake so ya ba zan kirga ba. Ki mai da shugaban kasar Najeriya ne na da abin da nake so sai na faɗa ko ba haka bane. Kuma duk wani hakkin sa. Wannan gaskiya ne. Kuma idan nazo da abokai take girmama su. Ki rinka girmama abokin shi. Domin ni ta dauken banza duk wanda na shigo da shi. Ki rinka girmama abokan shi. Shikenan an gama. Kina wani tsimi da ido. A huta. Ni da ka bar ma duka zan mata. Wa, haba ya za ka yi min haka to shikenan. Ka da kiwa. To shikenan. Idan ba sai in buge ka ba shege nake. Wai a dauri kashi ko a bata igiya ka bige ta ko ka bige ni. Haka ne. Ka ce ina gaida kawo. Ba damuwa. Na so same shi a gida. Ba damuwa. To nagode. Nagode. Sai na fito. Sai na fito. Kin da magana na ga ni. A naji yaya ba damuwa. Kuma abincin ba zan zuba maka ba. Kaga ba zan zuba ba. Kaga ta ki zuba ba za ta zuba ma abinci ba. Wallahi ba za ta zuba ma abinci ba. Zan zuba ba. Kin ka ce ba za ki zuba masa abinci ba. Aje ka za mu daidaita. Za mu daidaita. Salamu alaikum baby. Kar ka shigo. Kon ɗebo ruwa. Ka je ka ɗebo min ruwa. To bari in ɗauka. Gidanka ne? Sai na dawo. Har karata za ka kai? Ni dai abin da kike so ina so. Da abin da kike so ina so wallahi.